Farashin turanci ya tashi a kamfanin tsintsiya a Abuja, Najeriya, kuma kamfanin na sanar da cewa ta bude sabon ajin lissafin magajin dogo dan daura a 2023. Ana ci gaba da gasa tsakanin masu amala da masu fura da nono a Abuja, Najeriya. Masu fura da nono na ganin cewa duk yadda suka dama dole haka za a sha, yayin da 'yan amala kuma ke buga kirjin a basu a huta. Su kuwa marika lema na can na 'yan leken kuran da za a sako musu daga kamfanin tsintsiya zuwa gobe da safe. A gaggace nake don zuwa kulla abota da delegate a Abuja, amma kafin na tafi kuma ku shakata da wannan ina dawowa. Oṣù kìíní, oṣù kejì, oṣù kẹta, oṣù kìíní, Buhari, oṣù kejì, oṣù kẹta, èmi ló kàn. Oṣù kìíní, olùlẹ̀, oṣù kejì, olùlẹ̀, oṣù kẹta, olùlẹ̀. Ó jẹ́ sọ́kọ́ lórí tẹlifíṣàn. Talented, and I read somewhere, not only talents